Gaskiya ne. Shi yasa kullum nake roƙon Allah ya cika miki burinki. Amin uwa ta gari. Amin. Ya ta gari. Alaikum. Alaikum salam. Nayi. Lafiya lau? Ana son ganin ummi a waje. In ji wa? In ji Ahmad. Je ka ce tana zuwa. To bana jin ɗauko mayafina. Sere ne sirrin zuci. Sere ne sirrin zuci. Sere ne sirrin zuci. Wani sirri. Barka. Yau barka. Ai na ka samu wannan keken. Na ga kaman ba ta ranar nan bane ba kuma ta mafitar ranar nan kyau. Tabbas ba ta ranar nan bace. Ta fita ran nan kyau. Ai na ka samu ta. Wani dan uwana ne ya sai mu. Alhamdulillah, gaskiya na ji daɗin haka. Haka dama rayuwa take. Ci gaba ma yanzu muka fara. Shi yasa na ce bari in zo nuna miki sai mu zagaya tare. Ki zo mu shiga mutum. Gaskiya kan, bari na je na sarrafa mama in dawo. So shikenan. No problem. I will attend. Dear. Kada kai ƙarya. Domin na tsana makaryaci. Ka kira su ka faɗa musu. Akwai wurin da za mu tafi. Za mu tafi gasa ne filin jirgi. Kada ki damu. Za mu je duk inda kike so. Idan har ka san ba za ka samu zuwa ba kada ka musu ƙarya. Ba ni wayanka. Hello? Yallaɓai. Yallaɓai kuma. Na ga an kira da namban Ahmad. Kiran da Ahmad ce muku akan zai zo ya same ku. Ba zai samu zuwa ba saboda akwai inda za mu tafi yanzu ku yi haƙuri. Wannan Ahmad bai fi ba? Ai wannan ya fi ko? Ina gargaɗinka ka daina ƙarya saboda ƙarya babu kyau. Shikenan. Mu je ko? Mu je.